ku aka zaɓa ku jagoranci wannan ƙungiya ta haɗin kai al'umma na tsawon shekara 3, wa'adin shekara 3 ne, amma bayan shekaru 3 za a iya sake zaɓe daga cikin kuɗin, za a iya kuma ɗebowa daga waje, za a iya kuma wanda ba a gamsu da tafiyarsa ba a kowane lokaci za a iya korarsa. Da fatan an zaɓe ku za ku kuma taimaka wajen kawo ci gaba da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Allah ya sa ku iya. Yanzu zan kira, kamin ku tafi zan kira Malam Bashiru Liman zai mana bayani akan ƙungiyar da kuma constitution, tsarin mulki na ƙungiyar, don ƙungiyar tana da constitution. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk tsarin magana na roƙe ku na fiji don kar mu ɓata lokaci. Osi na mara teka. Kamar yadda aka ji wannan tafiya ta Muslim Council ne, kuma Muslim Council ta dare da kafuwa Adamawa ma don ba ta kasa shekara 20 ba. To amma ta kai local government, ta kai district, yanzu kuma Allah ya kawo ta wajen gundumomi. To akwai tsarin mulki, kowane inda aka je a gunduma akwai tsarin mulkin su an bayar yana nan za ku bi. To amma abubuwa da yawa mun iya yi dama mun sani. Ko executive ba na kako aka zaɓe ku, ko ne manya shugabanni. Executive ne akwai chairman, akwai vice guda 2, akwai secretary, akwai mataimakin, akwai abinda muka saba yi ko a siyasa kowa ya sani, kuma mun san hakkin kowa. Bambancin wannan da sauran vice chairman 2 din, vice chairman na 2 shi dawa na gargashinsa, aikin hidima, wa'azi, ina za mu yi wa'azi, wani mabuwa za mu yi, wani masallaci, yana gargashin vice chairman 2. Shi ne kawai bambanci da sauran kungiyoyin da muke yi a mugamai. To dokan kuma sai ku bi tun da akwai tsarin mun ga mu bada lokaci akwai a ciki. To abinda zan gara magana, ko dina ko da executive kuma za ku sake ƙara yin kwamiti daban-daban da yawa, zai kai 10 wani abu. Akwai kwamitin zakka, akwai kwamitin sulhu, akwai kwamitin sadarwa, akwai kwamitin gado, akwai kwamitin kudi na neman kudi. Kaga aikin nan ba zai yi ba da aka kudi ba. Dole ne kudi na neman kudi, yadda za a gudanar da aiki, yadda za a samu kudi kuma. To wannan akwai da yawa biya na cikin wannan zari muke za ku bi ku yi kwamitocin din. To ƙarin bayani da nake so yi kaɗan don karuwa da lokaci. Akwai abin da ake bukata ya sa aka kafa wannan Muslim Council. Kasa ana cewa bukatu da cimma buri. Bukata dai kamar yadda kowa ya yi magana nan haɗin kai ne. Haɗa kan musulmai gaba daya. Ko yan agajin da kuke gani a nan uniform nasu daban-daban. Kowa ne akwai ajidansu, amma duk musulmai ne. Alkurani da, annabi da, hadisai, wurin ibada, salloli, komai da shi yasa a haɗa kai kar a ringa bambanci nan. Kaga yan samu haɗin kai ya tabbata, zaman lafiya kuma ya tabbata. Shi ne na farko. Shi ne matakin Muslim Council. Ayar nan, wata suna biya bin jami'a wala ta farahu. Shi ne taken Muslim Council. Zaka gaba da haɗa kai akan addinin Allah kara rarraba, shi ne. To shi ne na farko. Na biyu bayan haɗin kai a doka, abin da sa aka kafa wannan abinan karatu. Ana so a faɗakar, a yi karatu, yara, manya, maza, mata, karatu, ilimin addini da na zamani. Shi ne na biyu. Kaga kowane irin aikin za ka yi ba da ilimi kake amfani ba, aikin ne akwai matsala. To ilimi yana ciki. Na uku kuma ƙungiyoyin musulmai za mu zama kamar kariya ga musulunci da musulmai. Kariya kamar me? Akwai wani lokaci abu zai tara fitina ko zai cuci wani, in kuma ne ba za ku bari ba, sai ku kare kari cutar nan ya yi ka fitina ko ya tashi. Shi ya sa ma muna godiya duk inda muka je da alƙalai da hukumomi security duk muna musu godiya don abubuwa da yawa suna gina mu. A gurin ba san so na ta suke gina mu ba.
ga wani kes an kawo mana ku je ku yi in kun gama mu ji yadda kuka gama haka alƙali ma ba zan yi kasuwa ba wani zai shi da alƙali duka don haka kaga ana taimakon su wajen zaman lafiya ne su ma haka suke so. Bayan wannan kuma bayan samu ilimi a yi amfani da ilimi, kana da ilimi ba ka yi amfani da ilimi ba, ilimi ba yi amfani ba. To wannan zan takaita wannan a nan. Kuma kwamiti naku yana gargashin mai jimilla shine Petro, mai jimilla shine Petro, ko kuma ku ne executive. Daga ba za ku yi kwamitoci kanana ka yi amfani da shi. Abinda ake bukata a wajen ku yanzu an kaddamar da ku za ku kama aikin Allah ya yarda, ku nemi shawara inda ba ku gane ba mu gaya muku, kuma ku za ku nemi kuɗin da za ku gudanar da aikin ku da kanku. Amma ga sai shekara muna so ku ba mu report shekara kaza cikin shekara ga abin da muka samu, ga yadda muka kashe kuɗin, ga yin ayyukan da muka yi. Wannan kullum report yana muna bukata. Bayan kun haɗa kai da jami'an tsaro da manyan musu gabaninmu da tsakaninmu da sauransu muna samun rikodin nan kuma inda kuma ba ku gane ba ku tuntube mu zo mu taimake ku. Kuma zan gaya muku kwamiti namu na district yanzu nan, kwamitoci da na ce ku kafa nan, muna da kwamitin karban zakka a hannun mutane, su karbi zakka su raba zakka, ba su karba su ci ba, su karbi zakka wanda ya ga dama zai iya ba ku zakka sakamakon je ku fitar masa ko dabbobi ko kome ma, kuma ku raba wanda ya dace a raba yanda islama ta tare. Yanzu muna da shi kuma mutane yanki ma nan akwai nasuru kam ba zan iya gaya maka mutane nawa cases nawa aka shiga tsakani ba, ya yi yawa don kullum mutane ba sa jituwa kullum. Don ka mu takaita mu jitu mu daina abin yana kawo zaman lafiya, rashin zaman lafiya. Don ka mu zauna lafiya shine manufa. To don ka yi akwai abin da na manta masu za su zo su kara bayani wataƙila za su kara. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.